Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan lokaci. Wato a wannan shekara ta 2024 a wannan wata mai albarka wato wata Ramadan. To mai sauraro a yau dai muna kawo muku wannan sharhi ne wannan mawaƙi wanda kuka sani ya ƙware wajen kawo muku waƙoƙi masu daɗin gaske, masu daɗi da nishaɗi. A yayi wannan waka ne ta wannan sabuwar shekara, wato wannan shekara ta 2024 gashi yanzu har muna hanyar wada 2025. To mai sauraro idan yau ne farkon shigowar ka wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Ni'ima 24 TV, ka daure ka danna mana alamar subscribers tare danna mana alamar ƙararrawa, kuma ka daure kai mana sharing wasu naka da ma Facebook, kuma ka daure ka danna mana alamar like. To mai sauraro idan yau ne farkon shigowar wannan YouTube channel namu mai albarka, wato wanda kuka sani mai suna Ni'ima 24 TV, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin mu saka muku zumar wannan waka, wato ta wannan jarumin mawaki mai suna Nura M Inuwa. Yayi wannan waka ne ba don komai ba domin ya sa masoyansa farin ciki da nishaɗi, musamman ma wanda suka ƙware musamman ma masoya 'yan kwalisa. To mai sauraro wannan mawaki ba zai yi ƙasa da gwiwa ba a wajen kama waƙoƙi na nishaɗi da annashuwa da tautasa zuciyar masoya. To mai sauraro kada ka manta ka daure ka danna mana alamar like, kuma ka daure ka yi mana sharing wasu naka da ma Facebook domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To mai sauraro ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon wannan YouTube channel na mai albarka mai suna Ni'ima 24 TV. Za mu sakar muku zuwar wannan waka ku ji ta mai suna, wato to ku biyo mu da har ƙarshen bidiyon domin ku ji wannan waka. So mai sauraro Nura M Inuwa ya ce wannan waka yau ta domin ya faranta masoyansa yawa. To mai sauraro kada ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribers tare danna mana alamar like domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode mai sauraro.